نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا يمتشون حدوغ وطن رمضان هجرة أن محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم دري حدود أربعين دهدو ci gaba da karatu mu na tafsiri muna suratul nisa sura ta 4 za mu tashi kan aya ta 40 bismillahir rahmanir rahim innallaha la yuzlimu mithqala dharrah وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. الله شيء إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. باين الله سبحانه وتعالى يا قبات الدى بياني game da al-yahud da kuma wanda suke al-munafiqun kan cewa rashin imaninsu da Allah, rashin imaninsu game da yinin ƙarshe shine yinin al-qiyama, haka rashin ciyar da dukiyoyinsu domin Allah subhanahu wa ta'ala, kasancewar riƙar shedan da suka yi a matsayin abokin tafiya, wannan fa shine dukkanin sharri, shine dukkanin tabewa, shine dukkanin asara. Da za su yi imani da Allah, su yi imani da yinin ƙarshe, kuma su ciyar domin Allah subhanahu wa ta'ala, me zai faru gare su na cutarwa? Me zai kasance gare su na matsala inda za su yi haka? Babu wani abu da zai faru gare su na cutarwa, babu wani abu da zai kasance tattare da su na matsala, sai dai ma su samu riba, su dace da dukkanin abin da yake na alkhairi a sakamakon wannan abin da suka yi na imani. Rashin imanin kuma to shine zai haifar musu da ainihin matsala da kalubale, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a suratu Ghafir, yana kawo maganar wanda ya yi imani daga cikin mutanen Fir'auna, inda yake maida musu martani kan bijirewarsu, kan kaggarewarsu, kan rashin karɓar shiriyar da ainihin annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo musu da ita, inda yake cewa wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يكو كذبا فعليه كذبه وإن يكو صادقا يصيبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. cewa wa in yaku kadiban fa alayhi kadibu, idan ya zama abin da yake gaya muku na batun Allah, na batun alkiyama, ƙarya yake faɗa, to ƙaryar za ta koma kansa ne, ku ba ku da wani abu wanda yake da matsala, ba za ku samu cutuwa ba. Wa in yaku sadiqan, in kuwa ya zanto mai gaskiya ne, gaskiya yake gaya muku, to haka abin yake daman gaskiyan ne, to fa lalle
abin da yake alƙawarta muku na azaba lalle zai same ku lalle za ku fuskanci matsala to dan haka kenan rashin matsala shine ku miƙa wuya ku yi imani to sai Allah ya cike ayar da batun cewa shine mai cikakken ilimi ga dukkan komi domin bayyana cewa duk abin da bayi suka aiwatar kowane irin abu na alkhairi ko na sharri to Allah yana sanar da shi zai bada sakamako idan alkhairi ne sakamakon alkhairi idan sharri ne kuma sakamakon da ya dace da shi to sai Allah ya biyo baya da cewa inna Allah la yuzlimu mithqala dharra lalle Allah subhanahu wata'ala baya yin zalunci gurgurdan abin da yake nauyin dharra yar karamar tururuwa duk abin da ka aikata duk kankantarsa koda bai wuce girman kankanuwar tururuwa ba to Allah yana sane da shi kuma zai sakan ya maka akan wannan abin wa in taku hasanatan idan kuma abinda mutun ya aiwatar ya zama na cewa aiki ne wanda yake kyakkyawa da Allah ya zanto ya datar da mutun da aikata wannan aikin na kirki nagartaccen aiki yudha'ifuha to Allah zai rubanya shi wannan kyakkyawan aikin da mutun ya aiwatar rubanyawa wa yu'ti min ladunhu ajran azima kuma Allah ya bashi daga wurin sa shi Allah subhanahu wataala kari akan rubanyarwa da yayi masa ajran wani irin lada wanda yake aziman mai girman gaske domin cikar adalci ne shi Allah subhanahu wataala da kuma cikar falalarsa anan zamu ga Allah subhanahu wataala ya maimaita ismul jalala a waɗannan ayoyi inda yake cewa walladhina yunfiquna amwalahum ri'aa an-nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir mun samu ismul jalala sunan Allah ya fito haka da ya biyo baya cewa wa ma za alaihim law amanu billah wal yawmil akhir law amanu billah Allah zai iya cewa law amanu bihi Allah dai shi ake nufi amma sai ce law amanu billah wal yawmil akhir wa anfaqu sai ce mimma razaqahumullah dan ma sai kara fito da ismul jalala sunan Allah mimma razaqahumullah sai kuma yace wa kana Allahu bihim alima dan ma sai kara maimaita ismul jalala sunan Allah zai iya cewa innahu bihim kana aliman innahu bihim kana aliman kamar yanda yace innahu bihim raufur rahim da kuma inda yace inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir amma sai yace wa kana Allahu bihim alima haka zai yace wa innahu la yuzlimu mithqala dharra amma sai yace inna Allah la yuzlimu mithqala dharra ya maimaita wato ainihin ismul jalala wato wannan li ajalil mahaba wal jalala wal azama domin ainihin nuna girma da ainihin buwaya na shi Allah subhanahu wataala da kuma jefa wato ainihin kwarjini da razani cikin zukatan wato ainihin su bayi su gane cewa Allah subhanahu wataala shi ya cancanta a ainihin kadaita abotatawa shi ya cancanta a matsayin abin bota shi ya cancanta a matsayin abin yin imani da shi sannan kuma imani game da Allah subhanahu wataala shine kadaita shi da bota kore masa dukkan wani abokin tarayya wannan shine jigo shine abinda yake tushe idan aka rasa shi to an rasa komai inda mutun zai yadda Allah shi yayi halitta shi yake rayawa shi yake kashewa amma kuma bai yarda cewa Allah shi ya cancanta a kadaita a matsayin abin bota ba cewa Allah shine Allahu to wannan ya samu matsala wancan imanin nasa game da wadancan ababe na abin da ya shafi rububiyya ba zai isar masa ba shi yasa kafirai da Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wala in sa'altahum la yaqulunna
lalle inda zaka tambaye su man khalaqahum wa ya halice su la yaquluna Allah zasu ce Allah ne ya halice su fa anna yufakun to tayaya ake juyar da su ake kauda su ga ainishin tabbatar da kadaituwar Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah shine Allah sun yadda Allah shi yake rayawa shi yake kashewa shi yake azurtawa shi yake wanzar da komi da komi amma inda ake ja in ja da su ake samun matsala wajen tabbatar cewa Allah shine Allah Allah shine Allah da haka wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah fa anna yufakun shine Allah ce innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun wa yaquluna a inna latariku alihatina li sha'irin majnun بل جاء بالحق وصدق المرسلين للسو idan an ce da su babu wani abin bauta bisa da cancanta sai Allah subhanahu wataala to anan za ka ga suna bayyanar da girman kai suna ki suna cewa shin yanzu zamu bar allolin mu ababan bautar mu kai dan maganar wani mawaki wanda yake mai tabin hankali to anan ake ja'in ja da su to da haka Allah ya maimaita ismullah sunan Allah domin nuna wato ainihin manufa ta cewa shine abin bauta shine wanda ya cancanta a kadaita shi da bauta kuma dukkan abin da bayi suka ainihin tsayu da shi na bauta nabin Allah subhanahu wataala duk kankantar abin to Allah yana sanar da wannan abin abin ba zai boye gare shi ba subhanahu wataala kuma zai bada sakamako a kansa shine inna Allah la yuzlimu mithqala dharra la yuzlimu bayayin zalunci daga ainihin zalama yuzlimu zulman idan aka ce az-zulmu shine daukan abin da yake ba naka ba da kuma aza abu inda bai dace ba to wannan shine az-zulmu to dukkan komi na Allah ne subhanahu wataala kai da abin da kake da shi duk na Allah ne mallakar sa ne subhanahu wataala kamar yanda yace qul man bi yadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamu tabarakalladhi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir wa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay' wa ilayhi turja'un komi mallaka ne shi Allah subhanahu wataala kaga babu tun me zalunci kenan domin komi nasa ne subhanahu wataala sannan kuma Allah duk abin da yake aiwatarwa yake wanzarwa to cike yake da hikima a sakamakon yalwataccen ilimi da yake da shi subhanahu wataala shi yasa zamu ga yakan hada ilimin da hikima a wani wurin daga cikin alqur'ani mai girma kamar inda yake cewa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima to Allah mai hikima ne don haka bai aza abu sai inda abu ya dace sai inda abu ya zanto nan ne ya cancanta a aza shi to sai Allah ya aza abun anan don haka babu wani aiki na Allah subhanahu wataala cikin ayyukan sa wanda babu hikima a cikin sa to amma ya aka ce kuma la yuzlimu Allah bai yin zalunci tare da cewa Allah subhanahu wataala bayan da za a yi zaluncin ta kowace fuska daga fuskokin da zaluncin yake shiga babu subhanahu wataala to nan da Allah ce la yuzlimu baya yin zalunci ya kore wa kansa zalunci ta fuskar ambaton shi zalunci din ya sha bamban da inda yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan bama fawqaha lalle Allah bai jin kunyar biga misali din kankantar wannan abin da zai biga misali din da shi koda bai wuce girman sauro ba ko abin da yake sama da sauro din ta fuskar kankanta ko kuma sama da sauro din ta fuskar girma to Allah zai iya buga misali da shi domin a gane tafarkin masu imani da tafarkin waɗanda suke marasa imani domin a gane shiriya a gane kuma abin da yake bata a gane daidai a gane abin da yake kuskure ba daidai ba
to anan kaga da Allah ce la yastahi bai jin kunya anan kaga akwai tabbatar da sifatul haya lillah azza wa jal sifa ta kunya ga shi Allah subhanahu wa ta'ala wanda ta dace da shi wanda saboda ya siffanta da siffar kunyar wannan shi bai ma ce to bai jin kunyar bigame biga misali duk kankantar misali din koda kwatankwacin sauro ne na abin misali to Allah zai buga shi kamar yadda yace wallahu la yastahi min alhaq kuma kai tabbata fi sahih al-bukhari wa fi sahih muslim ummu sulaim take cewa inna allaha la yastahi min alhaq lalle Allah bai jin kunyar bayyana abin da yake na gaskiya manzo Allah kuma ya tabbatar da wannan zance nata kuma kai tabbata fi sunani abi daud da wannan sa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa inna allaha hayyun lalle Allah mai jin kunya ne subhanahu wataala kunya da ta dace da shi saboda shi Allah laysa ka mithlihi shay wa huwa samiul basir amma nan da ya kora zalunci ba wai dan yana zaluncin ba ba wai dan ya siffanta da zaluncin ba saboda komai nasa ne subhanahu wataala kuma kowane abu in ya aza shi to ya aza shi ne bisa inda ya dace to daka babu zalunci zalunci korarre ne ga shi Allah subhanahu wataala to amma anan Allah ya ambaci kalimatu zulmi saboda alƙawari da Allah subhanahu wataala ya dauka na dukkan wanda ya aikata aikin kirki to Allah subhanahu wataala zai san ya masa kan wannan aikin da ya na kirki kuma ya maruban ya masa haka wanda ya aikata aiki na banza to shi ma za a bashi gurgurdan abin da ya aikata na banza din to sai dan to wannan alƙawari da Allah ya dauka ya wanzar subhanahu wataala tunda Allah bai saba alƙawarin sa zartacce ne babu sabawa cikin sa kamar yanda yace wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada ولكن اكثر الناس لا يعلمون القوري ان الله سبحانه وتعالى كان cewa dukkan wanda ya aikata aiki na kirki lalle zai samu sakamako na kirki alƙawarin cewa akwai wuta akwai aljanna alƙawarin cewa lahira za ta tsayu to waɗannan abubuwa tabbatattu ne Allah bai saba alƙawarin sa to dan haka sakamakon aiki na kirki da bawaye wanda Allah subhanahu wataala yace duk wanda ya aikin kirki zai saka ya masa yayi alƙawari akan haka to kuma alƙawarin Allah zartacce ne babu sabawa a cikin sa sai zanto matsayin haƙƙi ne kamar yanda Allah ya ce thumma nunji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin Allah ya ce haƙƙi ne akan mu zamu tsayartar da masu imani saboda me saboda ya riga yayi alƙawari alƙawarin sa kuma bai sabawa alƙawarin sa zartacce ne ya riga ya zama wato ainihin haƙƙi to da haka aikin da bawa ya aikata na kirki da Allah yayi alƙawarin zai saka ya masa akai saboda Allah din bai saba alƙawarin to sai wannan aikin da bawan ya aikata batun sakamakon da Allah ya masa sai zanto matsayin kamar haƙƙi ne to tunda ya zanto matsayin kamar haƙƙi ga shi bawan da yake da shi ga Allah to Allah kuma bai zai tauye masa wannan haƙƙin ba to dan haka sai ya kirayi hakan da mutum mai azzum cewa Allah bai yin zalunci to wannan fiska ne kamar yanda ya tabbata fi sahih al-bukhari wa fi sahih muslim hadisi mu'ad bin jabal radiyallahu an wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake tambayar Mu'ad bin Jabal radiyallahu an cewa shin ka san haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi kuma shin ka san haƙƙin da bayi shi ke da shi akan Allah sai ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam sai manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa haƙƙin da Allah yake da shi akan bayi shine subutata masa kada su taran ya shi da abokin tarayya kada su yi wa Allah shirka su kuma bayi haƙƙin da suke da shi akan Allah shine Allah ba zai azabtar da dukkan wanda bai shirka da shi ba kaga nan ma manzo Allah sai ya kirayi sakamakon da Allah zai yi kan bayi da me da cewa haƙƙi ne saboda Allah yayi alƙawari kuma alƙawarin Allah ba a sabawa alƙawari ne wanda yake zartacce saboda falala ta shi Allah subhanahu wataala ba wai haƙƙi bane wanda yake na dole haƙƙi ne wanda yake da me na kyautatawa da falala shi yasa ibn al-qayyim al-nuniyya rahimahullah yake cewa malil ibadi alayhi haqqun
واجب هو أوجب الأجر العظيم الشاني كلا ولا عمل لديه ضائع إن كان بالإخلاص والإحصان ما للعباد عليه حق واجب باي باس دون حقين دولي كنشي الله سبحانه وتعالى هو أوجب الأجر العظيم الشاني الله شيد كنس يوجب تاوى كنس تيوى زي ساكن ياوى باين دلادة وانديكي مي جرم اللمري idan suka aikata aiki na kirki ga shi Allah din subhanahu wataala babu wani aiki da zai zanto mai tozarta a wurin Allah subhanahu wataala mutkar bayi sun yi aikin da ikhlasi domin Allah da kuma kyautatawa bisa yanda manzo Allah ya karantar sallallahu alaihi wa ala alihi sallam to ta wannan fuska to shine abin da ya bayu sai Allah ya ce la yuzlimu mithqala dharra مثقال ذرة لفظ مثقال شيني أبين أو واندذي بايزوا غنوين أو إما نوين يزنتو ميوا ونوين يزنتو تكي تجي دقا أينشين الثقل الثقل كمر مكدار وكل شيء عنده بمكدار شما دقا القدر كما يندى الله تكري جعل الله لكل شيء قدر مقدار دغا القدر وهكا مثقال دغا الثقل اذا اجت الثقل وتشيني نوي نا ابن دا يكي مي قيمه اذا يي زمانا ابو يا زنتو مي نوي دا فسكر قيمه دا اينشين درجه تو سي اتي الثقل كما عند الله تي سنفرق لكم ايها الثقلان to mutun yana da daraja yana da kima da haka sai aka ce masa al-thaqal amma idan abu ya zanto nauyi ne haka kawai da shi sai a ce al-thiqil al-thiqil to shine anan sai Allah ya ce abin mutukar ya kau nauyi na dharra dharra shine karami na tururuwa abin da yake kiyashi da ma kasar kiyashi din to wannan shi ake cewa dharra shi yasa yazo a qira'a shadha bi abdullahi bin mas'ud radiyallahu an kamar yanda al-imam abu daud ya fitar al-littafin sa kitabul masahib al-imam ibnu abi daud yana da kitabul masahib da kuma ka al-imam ibnu abi hatim ar-razi شي ما يفتر الكتاب تفسير القران العظيم عبد الله بن مسعود يا كرنتا ده ان الله لا يظلم مثقال نمله نمله تو wannan qira'a ce tafsiriya domin fashin baki akan cewa me ake nufi da dharra din shine karamat tururuwa to koda abin da ka aikata bai wuce girman kiyashi ba ko kasa da kiyashi to Allah subhanahu wataala wato ainishin yana sane da wannan abin kuma zai bada sakamako akan sa subhanahu wataala sannan nan da aka ce la yuzlimu mithqala dharra lalle Allah bai yin zalunci to shi fi'ilina zalama yuzlimu yakan yi ta'addi mafi yawan lokaci ila mafa'ulin wahid zuwa ga mafa'uli kwaya da kamar yadda Allah ya ce wala yuzlimu rabbuka ahadan to lokaci kuma yakan yi ta'addi zuwa ga mafa'ulai guda biyu kamar inda Allah ya ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yuzlimun kaga la yuzlimu an-nasa an-nasa shine al-mafa'ul al-awwal شيئا كما المفعول الثاني تو نن دايتي ان الله لا يظلم مثقال ذره تو فعل يظلم ان ياي تعدي ني زوا ga mafauli da yayi ta'addi ne zuwa ga mafauli kwaya daya sai zanto mithqala wannan wato ainishin bayani ne a matsayin sifa ga ainishin masdar wanda yake mahzuf an shafe shi sai zanto takdiruhu inna allaha la yuzlimu zulman mithqala dharra
lalle Allah bai yin zalunci koda zaluncin da bai wuce kwayar zarra ba to Allah bai subhanahu wataala idan kuma ya zama da cewa yayi ta'addi ne zuwa ga mafa'ulai guda biyu sai zanto mithqala shine matsayin al-mafa'ul as-sali المفعول الأول محظوم عن شافي سيدنت إن الله لا يظلم أحدا مثقال ذرة للي الله بيزا لنتر كوة قرقودا قاير ذرة الله بيزا لنتي سبحانه وتعالى تو كوة تفسكا تكي مدن نفسكو كيم قدابيو آير ذاتك ربيسو دو من دي أبند تكي تبتر وشيني كوري ذالنتي غا الله سبحانه وتعالى تكوة تفسكا ta kowani yanayi Allah bai yin zalunci subhanahu wataala to shine inna Allah la yuzlimu mithqala dharra mithqala dharra sai Allah ya ce wa in taku hasanatan wa in taku hasanatan wato kuma wannan aikin da bawa ya aikata idan ya zanto aiki ne kyakkyawa Allah ya datar da bawa da aikata wannan aikin ya zanto kyakkyawan aiki ne to Allah zai rubanya wannan kyakkyawan aikin rubanyawa to anan cewa wa in taku hasanatan asalin wa in taku wato anishin wa in takunni daga ainihin kana yakunu kaunan to amma saboda shigar jazimi wanda wannan in din shartiya to da haka sai ya zanto shi wannan wawun din na takunu sai ya zanto an shafe shi saboda dole nuna din da take bayan sa dole ya zanto an daure ta to wannan daurin ba zai samu ba dole sai an shafe wannan wawun din saboda an samu aljazim ya shiga ciki shine in to da haka sai ya zanto in takun kamar yadda Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima to maimakon a ce wa in takun sai aka ce wa in taku sai aka shafe wannan nunin din abinda ya bayi saboda likasratil listimal saboda likasratil listimal sai aka ainihin shafe ta to da haka sai ya zanto wa in taku hasanatan to anan hasanatan wato ainihin akwai qira'o'i guda biyu akwai qira'ar hasanatan to idan baka dauki qira'ar hasanatan wannan sai zanto wa in taku kana da take cikin wa in taku wato ainihin naqisati sai zanto hasanatan a matsayin khabar ne ai idan ya zanto wannan abin da ya kai nauyin kwayar zarra ya zanto hasanatan aiki ne wanda yake kyakkyawa ai wa in takuni zinatu hasanatan idan ya zanto wannan ma'aunin na aikin da mutun ya aikata wanda bai wuce nauyin kwayar zarra ba shine karamar tururuwa ya zanto hasanatan kyakkyawan aiki to yudaifuha Allah zai rubanya wannan kyakkyawan aiki ta fuskar bada nada to akwai qira'a kuma ta ainihin Abdullah ibn Kathir al-Makki da kuma ainihin الإمام نافع ده كما أنشين الإمام أبو جعفر شين يزيد بن الكعكة وأن قراءة ثابتة متواترة زواج من زن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ده تيوا وإن تكو حسنة بالرفع سيذن تو كان أن أنت أذن تو كان تي واتو أنشين تامة سيذن تو ينذن تيكي أي وإن تكو حسنة idan aka samu wannan aikin nasa ya zanto kyakkyawan aiki ne an gane ba Allah ya datar da shi da aikin da ya aikata ya zanto kyakkyawan aiki to yudaifuha
sai Allah ya ainihin rubanya shi wannan kyakkyawan aikin rubanyawa to yudaifuha daga dha'afa yudaifu mudha'afatan idan aka ce al mudha'afa shine rubanya abu kamar yadda Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu riba adha'afan mudha'afa adha'afan mudha'afa to al mudha'afa rubanyawa to mafiya yawan alqurra malamin qira'a sun karanta da yudaifuha amma akwai qira'a ta al-imam abdullah ibn kathin al-makki da qira'a ta al-imam abdullah ibn amir al-shami da kuma qira'a ta al-imam abu ja'far yazid bin al-qaqa da kuma qira'a ta yaqub al-hadrami ita ma qira'a ce sabita mutawatira zuwa ga manzon allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aiwa in taku hasanatan yudaifuha yudaifuha sai dan to daga da'afa yudaifu tadaifan to da haka daman rubanyawa yakan zanto ta fuskar uku imma ta fuskar da'afa ya rubanya da'afa ya rubanya adha'afa yudaifu idha'afan nan mai me ya rubanya da'afa da'afa adha'afa to duk suna nuni kan rubanyawa ga abu to wasu daga cikin malamai wanda al-imam abu ja'far an-dabari rahimahullah al-tafsir jami'ul bayan an ta'wili ayatul qur'an rahimahullah yace wasu daga cikin shashi na malaman lugha suna ganin cewa akwai bambanci tsakanin qira'ar yudaifuha da kuma qira'ar yudaifuha ita qira'a ta yudaifuha takan nuna rubanya abu rubanyawa mai tarin yawa qira'ar kuma yudaifuha takan yi nuni ga rubanya abu rubanyawa so biyu to wanda ya fadi wannan maganar daga malaman lugha ulama'ul lugha shine abu ubaida ma'amar bin al-musanna al-littafin sa mai suna majazul qur'an shi yana ganin cewa qira'ar yudaifuha takan nuna rubanyawa rubanyawa mai yawa yudaifuha kuma takan nuna rubanyawar so biyu to amma abin da yake daidai duk suna nuni zuwa ga abu daya duk suna nuni zuwa ga abu daya sai dai idan an bayyana rubanyawar so nawa to anan za a tantance eh rubanya da ake nufi anan so biyu ko so uku ko sama da haka amma in ba a bayyana adadin rubanyawa ba to lalle suna hukunta rubanyawa mai tarin yawa yudaifu hadin da yudaifu hadin in ba haka ba ya zabi da fadin Allah subhanahu wataala da yake fada game da matan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allah yasira kaga anan Allah yayi amfani da me da ainihin al-mudha'afa din amma sai ce kuma rubanyawar me so biyu so biyu kaga sabanin magana shi Abu Ubaida ma'amar bil musanna domin nuna cewa rubanyawar duk abu ɗaya suke hukuntawa yudha'ifuha da yudha'ifuha din to Allah zai rubanya rubanyawa shi wannan kyakkyawan aiki rubanyawa mai yawa sannan wayu'ti milladunhu kuma Allah zai bayar da wani lada mai girma daga wurinsa doriya akan wannan anan sai Allah ya ce milladunhu daga wurinsa domin nuna wato ainihin sakamako ne wanda yake na musamman ta fuskar daraja da kima da kuma fito da girman sakamakon cewa daga wurinsa subhanahu wataala sai ya jingina cewa daga wurinsa kamar yadda ya ce hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malu hum darajatun inda Allah su ma abota darajoji ne wato ainihin a wurin Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce a wurinsa domin nuna matsayinsu da wato ainihin girmansu a wurin shi Allah subhanahu wataala bacin ya ce suna da ainihin darajoji din amma dan ya ƙara nuna girman sai ya ce a wurinsa subhanahu wataala an gane da kyau haka inda ya ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar
في مقعد صدق عند مليك مقتدر لما دنونا جرما da matsayito anan ma yace wayu utimilla dunhu dan nuna girman shi wannan lada da haka ma sai ya ƙara fito da girman nasa yace mai ajran azima lada wanda yake mai girma wanda shine shiga aljanna da kuma samun ganin Allah subhanahu wataala da kuma yardarsa wanda yarda Allah din ma tafi ainihin shiga aljanna wato ainihin girma waridwan minallahi akbar samun yarda Allah ya ma fi samun aljanna din to shi yasa sai yace ajran wato ainihin azima to anan Allah subhanahu wataala cewa da inna Allah la yuzlimu mithqala dharra lalle Allah bai yin zalunci koda gurgudan abin da bai wuce girman wato ainihin kiyashi ba karamar tururuwa Allah bai yin zalunci ga abin da yake karami wanda yake mutuka ta fuskar kankanta anan Allah ya ambaci mithqala dharra wannan min babil mubalagha fi nafai zulmi anhu wato babi ne na kaiwa mutuka wajen kore zalunci din ga shi Allah subhanahu wataala ba wai ana nufin cewa abin da yake kasa da dharra mai yiwa an iya samun zalunci din a'a ana korewa ne gaba da kanta ba wai dan nuni akan cewa in an samu abin da bai kashi kankanta ba ko abin da ya zanto ya fi shi kankanta a iya samun zalunci a'a wannan ababi ne na korewa gaba daya to dan nuna mutukar korewa sai akai amfani da abin da yake karami abin da yake zarra da abin da yake kasa da zarra da abin da yafi zarra to Allah bai yin zalunci subhanahu wataala kamar inda yace istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum dhalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi alqawm alfasiqin cewa inda zaka nema musu gafara ko ba zaka nema musu gafara ba Allah dai ba zai gafarta musu ba sai yace in tastaghfir lahum 70 marratan in zaka nema musu gafara su 70 to Allah ba zai gafarta musu ba anan ba wai ana nufin cewa inda zai nemi gafarar sama da su 70 din Allah zai gafarta ba a'a wannan mubalaga ce domin kaiwa mutuka an gane da kyau wajen kore cewa Allah din ba zai mai ba zai gafarta musu ba wai nuna akan cewa inda ya nema sama da su 70 din to mai wa'ayi me a gafarta ba wannan ake nufi ba an gane da kyau to wannan shine to anan ma da Allah ce la yuzlimu mithqala dharra wato ainihin kore zalincin ake gaba daya ga kowane abu shi yasa a can da Allah ce inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusuhum yuzlimu kaga shay'an nakira gala nafiya wadda an-nakira fi siyaqin nafi tufil al-um ta'um nakira a siyaki na korewa tana fa'idantar da gamewa wannan shay'an din kowane irin abu Allah bai yin zalunci a kansa subhanahu wataala shine inna Allah la yuzlimu mithqala dharra Allah ya korewa kansa zalunci saboda cikar adalcinsa subhanahu wataala da haka yabo ne ga shi Allah subhanahu wataala Allah bai yin zalunci likamali adalihi saboda cikar adalcinsa amma wani daga cikin bayi ta iya yiwa shi baya yin zalunci ne saboda ragwantarsa saboda bashi da ikon yin zalunci ne an gane da kyau ta iya yiwa wani daga cikin bayi bai yin zalunci saboda bai samu damar yin zaluncin ba bai samu wanda zai zalunta ba ta iya yiwa wani daga cikin bayi bai yin zalunci saboda tsoron za a dauki hukunci a kansa to amma shi Allah subhanahu wataala bai zalunci saboda cikar adalcinsa subhanahu wataala shine inna Allah la yuzlimu mithqala dharra ya tabbata hadisi fi sahihi muslim wa fil musnad lil imam ahmad bin hanbal min hadisi abi dhar al ghifari radiyallahu an manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa Allah ya ce
يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالم يا كوباينا وانا يا كنشباي قبائل متانيد الجنو للينا حرمت زالنشي غكينا كما ناسن يزالنشي أبن حرمت واسا كانو كد جونا كدا كنا زالن ترجونا الله يا حرمت زالنشي غدكن النوء إنسا غدكن ينو إنسا إندي سنا أبو زالنشي تو حرامن حرامن ني شيسا الله بيسن ما سيين زالنشي kamar yanda yace in yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithlu wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas wa liya'lam Allahu alladhina amanu minkum wa liya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa to Allah baya san wa to ainishin adh-dhalimi wa to nuri akan cewa zalunci kenan abin ki ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala sannan nuni akan cewa duk wanda yake mai yin zalunci to Allah yana kin sa kamar yanda duk wanda yake mai adalci ba mai yin zalunci ba to Allah yana mai yana san sa yana kaunarsa subhanahu wataala shi yasa Allah yayi bayanin cewa yayi tanadin wuta ga masu yin zalunci yace inna a'tadna lizzalimin nara ahata bihim suradikuha وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه تي ولله من يتانا دون وتا إيرن وتا وتا إن سكي الظالمي ما سين ظالنشي وتا إيرن وتا تي إتا تي وتا مي ردد إيه مي قونا وا كما إن دي بينا أو نوري إن دي كتي وا يدخل من يشاء في رحمتي والظالمين أعد لهم عذابا أليما wato azzalimai Allah ya tanada musu wata irin azaba mai radadin gaske subhanahu wataala saboda haka zalunci babbar cuta ce babbar illa ce kuma duk mai yin zalunci to Allah yana kin sa amma tare da Allah din yana kin sa kuma Allah zai iya masa alistidraj ya kyale shi domin ya damke shi da cikakken zanubin sa na zalunci yana yin zalunci yaga abubuwan da yake na zalunci suna ta ci gaba suna ta bunƙasa suna ta fadada ba wai Allah bai san abin da yake yi zalunci bane ya sani a yana masa talala ne subhanahu wataala kamar yanda yace wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار كذا كيس أمان تشيوا الله ينا غفلا غمد أبن دا الزالمسكي أي كتاوا الله ينا سني كما زي دم كيسو دليف هم ونن زالنشن دسيكي الله ينا موسي جنكريني دومو ونييني دا إدانوا زاس زززارو صبو دا صورو دا پرغيشي واند شيني ينن القيامة الله ينا سنا أما يكن سورا راموسني كما ريان ديت بطا في صحيح البخاري من حديث أبي موسى الأشعري من زن الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كتشيوا إن الله ليملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته للي الله يكن يجن كريغ الظالم يكالي شي هر سيتاك إذن الله يدم كيشي تو كما شكي أنا لم ريارغ يلالك باين نزائكم يكوكي داما تارغ تاكوكي شيني وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد هكا كامون الله أبنجيجن كيكي إذن يكام متاني الهالسنا الظالمي تولي كامون الله كامون ونكي ميرده كما مي متكسنني إن بطش ربك لشديد للي دمكر الله أبنجيجن كدمكاتي ميسنن انجسكي تشين إن الله لا يظلم مثقال ذرة to shi kuma zalunci mataki mataki ne ta fuskar girma zaluncin da yake mafi girma shine zalunci na shirka wato sanyawa Allah abokin tarayya yin shirka da Allah subhanahu wataala wannan shi ma zalunci ne saboda sanya haƙƙin Allah ne ga wanda bai cancance shi ba an gane ba
mutun ya bautata wani Allah ya riƙe wani Allah a matsayin abin bauta wanda wannan bautar haƙƙin Allah ne sai ba wani Allah ko kuma ya taranya Allah da wanin sa cikin bauta din kaga nan ma haƙƙi ne na Allah ya kasa gida biyu ya ba wani rabi ya baiwa Allah rabi to wannan zalunci ne shi ma shi yasa Luqmanul Hakim yake wa dan sa nasiha da cewa wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhu ya bunayya لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم لقمان يكي وأنسى وأزيان تشاياكي أنا كده كي شركة دا الله للي شركة زالين تشيني وان ديكي ببا ميجر منغسكي شيسا الله تشي والكافرون هم الظالمون كافري سونة تككون الظالمي مشركي كينا تو إرو وانن زالين تشيني زالين تشي وان ديكي مفي جرما دان هكا الله بيين غابرا أكنسا دا وان دي متو akan shirka to Allah bai masa gafara saboda shine zalunci mafi girma kamar yanda Allah ce inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima faqad dhalla dalalan ba'ida to sai zalunci da yake bin wannan kuma ta fuskar girma shine zalunci na bid'a wato ainihin kirkiro bid'o'i domin duk inda aka samu bid'o'i zaka tara suna kishiyanta sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam to shi wannan zalunci shine tauye haƙƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ta fuskar sanya bid'o'i cikin addini sanya bid'o'i cikin addini maimakon yayin da aka samu shirka ta fuskar abin da ya shafi tauhidul ibada kadaita Allah da bauta ya zamana cewa Allah ba zai yi gafara ba to haka idan aka samu shirka ma ta fuskar mai tauhidul littiba'a wato kadaita biyayya ga manzon Allah sanya shi a matsayin cewa shine abin koyi sunnar sa kadai za a bi to sai aka shigo da bid'o'i to nan ma idan aka samu bid'o'i anan to nan ma aikin da aka aikata kan wannan Allah ba zai karba ba ba za a samu dada a kansa ba an gane da kyau dole kenan kaga sai an samu abubuwa guda biyu dole sai an samu al-ikhlas shine tabbatar da kadaituwar Allah korewa Allah shirka babba da karama sai kuma an samu mai al-mutaba'a shine wato ainihin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam to a lokacin idan bawa yayi aiki sai aiki ya zanto karbabbe shi yasa ya tabbata fi sahihi al-bukhari wa fi sahihi muslim min hadisi aisha radiyallahu anha manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina هذا ما ليس منه فهو رد رواية الإمام مسلم كما من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد دكا وندا أيكتا وانا أيكي وندا باب أمر نمو أكنسا تولي وانا أيكي أبن مير مساني بدا أكر بابا وندا يبارد وانا أبو تكين الأمر وندا باب أمر نمو أكن وانا الأمر تو وانا أبن مدا أكر بابا أمير مسا الأمر مو الديني كان شيئا سيادو ما أشره السنة للبقوي cewa fi dinina wato ainihin addinin an gane da kyau wannan shine bangare na ainihin zalunci sai kuma bangaren zalunci na abin to shi yake biye wani ta bangaren girma sai kuma bangaren zalunci ta fuskar zaluntar danginka wanda akwai alaka ta dangantaka tsakani sai kuma bangaren zalunci tsakaninka da wato ainihin ragowar mutane to dukkan waɗannan bangarori haramun ne kuma suna bisa mataki wani yafi wani girma wani yafi wani girma wani yafi wani girma zaluncin da yake mafi girma shine yin shirka ga Allah subhanahu wataala shi yasa wanda yake mushriki shi yafi kowa zantowa azzalimi shi yasa Allah ce faman azlam mimman kadhaba ala Allah wa kadhaba bisirki idh jaa alaysa fi jahannama waye wanda yake mafi zalunci sama da wanda ya kirkiri ƙarya jingina ga Allah mushriki kenan ya sanya wa Allah abokin tarayya kuma sannan ya ƙareta gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam to da haka zalunci abu ne wanda yake mai mutukar hatsari abu ne wanda yake mai mutukar muni shi yasa ya tabbata hadisi Abdullah bin Umar fi sahihi al-Bukhari wa fi sahihi Muslim haka ya zo min hadisi Jabir bin Abdullah fi sahihi Muslim haka ya zo min hadisi Abi Huraira haka ya zo min hadisi Abdullah بين أنبي الأص رضي الله عن الصحابة أجمعين من زال سلوك التوى إتقوا الظلمة
أوتروا إياكم والظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة للي كوكياي زالنشي دومن زالنشي دوهو ني باين دوهو أرانا القيامة واتو ألوكة چند باي سيكي بكاتر حسكي دكان كانتسا سيزن تو أزالي مشي أو اللوكة چنينة تكون دوهو نبا ما دوهو ني با ظلمات يوم القيامة تو كاقون ديكي وقال يغياسا محسكي أرانا اللاهرة تو واجبيني دولني أكنسا يزن تو ياني سنشي واتو أينشن زالنشي to ina gani sakamakon mun makara kuma lokaci ya ja za mu tsaya anan gobe sai mu dora wa bihazal qadri kifaya walhamdulillahi rabbil alamin.